Jama'a a sa Maiduguri a addu'a don masifa na gab da barkewa. Rikicin hawan sallah a Kano akwai ƙura. Ana ta cece kuce bayan da bamabamai suka tashi a jihar Maiduguri Borno, wanda wannan abu sai dai mu ce Allah ya tsare na gaba. Lalle hankulan mutane ya tashi ba ma iya Maiduguri ba, a faɗin ƙasa baki ɗaya, inda ake ta yin alawari da waɗannan 'yan ta'addan Boko Haram wanda suke kai hare-hare da kuma yin abubuwan da ba su dace ba. Wanda a halin yanzu ake ta raɗin cewa lalle fa akwai problem kuma akwai matsala. Rashin tsaro dai ya zama ma mutane katutu, inda wannan abu sai dai mu ce Allah ya kyauta. Lalle har ila yanzu ana can ana ta rububi da kuma yaƙe-yaƙe a jihar Maiduguri, inda su bana da manya-manyan 'yan jihar a social media suka nuna rashin jin daɗin su. Ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. Duk sai mun ci gutsun uwarku, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ma ga a garin nan wanda zai sake fitowa ya ce zai ɗaga mana yatsa, wallahi tallahi ba wani ɗan adam da ya isa ce zai hana mu wani abu da zamu yi, tunda abin ya zama hauka. Mutuwar nan guda ɗaya ce, wannan ai ba daidai bane ai. Don uwar wayannan mutanen wai repentant, ta yaya za a ɗebo mana Boko Haram waɗanda suka tuba kuma su zo muna mu'amala da su a cikin gari kuma mu ci gaba da kallon su, sai kashe mana al'umma ake yi. Mai girma gwamnan jihar Borno, muna respecting ɗinka, muna ganin girmanka kuma muna duba wasu abubuwa na alheri da kake yi a jihar Borno. Amma gwamna, wayannan mutanen kafin mu fito mu fara abin da ba daidai ba a zo a ce mana me yasa kuke yin haka, ba ma buƙatar ganin su a cikin Maiduguri. Yawwa, ba ma buƙatar ganin su a cikin Maiduguri. Wallahi manyanmu, na rantse da Allah, daga kan shehun Borno, kai gwamnan jihar Borno, duk wani babba da elders ɗinmu na Borno, kuna ganin mu muna fitowa mu yi magana a social media. Wallahi tallahi daga lokacin da za ta fashe, lokacin da za mu fusata, to wallahi sai dai a yi kare jini biri jini, ba za mu lamunta ba. Wannan cin kashi da wulaƙanci da cin zarafi da ake wa al'ummar musulmai, wallahi ba za mu ɗauka ba. Ba maganar wai ku kawai shi kenan fi ku tashi mu gan ku a Saudi Arabia, ku ɗauki 'yan midiyan ku kun je bautan Allah, ana muku bidiyoyi, ana posting, muna kallo, mu kuma ana kashe mana al'umma. Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah, ko da muna tare da ku ta wannan bangaren, ba ma tare da ku, saboda duk wanda ya ce ma ya ji daɗin wannan abu da ya faru a cikin kwana biyu, wallahi kai babu wannan ɗan adam din, ba wani mahaluki da zai ce ya ji daɗin wannan abu da yake faruwa a jihar Borno a cikin kwana biyu nan. So saboda haka mu za mu iya fitowa mu yi kira ga matasa, amma mu mun san abin da muke yi, ba za mu yi abin da hauka ba. Kafin a fusata mu a ɗau mataki akan wannan abin, waɗannan yara repentant ɗin nan, na rantse da Allah, ko lokacin da aka fara wannan abubuwa, a yau ko wani malami, ni ban san wani malami bane, ya fito ya yi magana a kai, kuma mu waɗin ni ma na yi magana a kai. To amma fa ba za mu yadda suna kashe mu, kuma wasunsu suna nan suna tare da mu, wanda ba mu ma san shin abubuwan nan da yanzu yake faruwa cikin kwana biyun nan da sa hannunsu ko da bakinsu ko babu bakinsu ba. Kuma na tabbata jami'an tsaro za su yi bincike a kai. Gwamnan jihar Borno, duk wannan abin da kake gani wallahi nauyi yana kanka, ka sani. Kuma lokacin da Allah zai tsaye da kai a gaban shi, wallahi tallahi babu wani cabinet ɗinka ko wani wanda yake tare da kai yanzu yake kusanci da kai da zai ce zai kare ka, wallahi babu. So saboda haka mai girma gwamna, muna respectin ɗinka. Na rantse da Allah, idan aka fusata mu, wallahi za mu yi abin da babu daɗi, wallahi tallahi. Saboda wannan mutuwar mun daina tsoronta, wallahi. Duk wanda ya ga abin da ya faru jiya, wallahi tallahi, duk kawai jama'a wani abun ba abin da mutum zai faɗe shi bane. Sannan kuma wasu abubuwan ba kamera ba za a nuna a waya ba, abu dai ya riga da ya faru. Amma wallahi ba wanda ya isa ya dake mu ya hana mu kuka, wallahi babu shi, wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Rai ɗaya ne, idan gabaki ɗayan mu Maiduguri za ku ƙara samu, wallahi tallahi, na rantse da Allah,
ba ku isa ku rage al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Na rantse da Allah jama'a, wannan bala'i da take tunkaro mu bayan wannan masifu na jiya, yau a yanzu a daren nan bamai guda uku suka tashi manya-manya. Ɗaya a bakin post office daidai flyover, ɗaya a bakin kasuwa. Wallahi yanzu haka ana nan ana ta ɗiba rayukan al'umma, wasu pat kafa daban, kwakwalwa daban, kai daban. Wannan wace irin rayuwa ce tsakani da Allah jama'a? Dan Allah dan Annabi, a watan ibada a haka don kutumar don gutsun uwarku a haka kuke ce mana ku addini kuke yi? Wallahi babu shi a addinin musulunci, wallahi babu shi. Yanzu haka jama'a, kab Maiduguri yanzu hankalin kowa a tashe yake. Babu wani dan adam a cikin Maiduguri da hankalin shi wai a kwance, wallahi babu. Bayan ba daga bisani a yanzu na sake ji kuma bakin teaching hospital Costin nan ma wani katon bom ya sake tashi. Jama'a, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu dai babu wani mahaluki da ya isa ya san adadin mutanen da suka mutu wallahi. Amma muna buƙatar addu'ar ku, muna buƙatar addu'ar ku. Allah ya sa mu dace. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin hawan sallah a Kano. An tabbatar da cewa fa akwai ƙura. Wannan ƙura dai da aka tabbatar da ita, an tabbatar da ita ne inda wani faifan bidiyo da Kilishi wallafa a shafinsa na TikTok, inda ya cicciki mutanen jihar Kano da kuma gwamnatin da ma harkan sarauta kan yadda wasu ke cewa Aminu Ado an sauke shi daga kan karaga, wato dai Sunusi Lamido shine zai jagoranci wannan hawan sallah da za a gudanar, wanda hakan ne fa ya saka aka ta cewa to lalle fa akwai matsala da sauran wasu abubuwa, wanda hakan ya kamata mutane su fahimta akwai fa matsala a wannan tafiya na siyasar Kano. To ma sauraro, lalle wannan abu sai kun gane wa idon ku irin bayanan da aka yi. Ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Daman mun gaya muku ba masu mutunci bane ba, 'yan iska ne, fitsararru ne, ba mutane ne masu albarka ba. Lokacin da na fara ganin wannan maganar cewa gwamnatin jihar Kano ta ce wai ta sahale wai Sunusi shine zai yi hawan sallah, na ce wallahi azim wannan magana akwai ƙarya, akwai ɗibar karen mahaukaciya a cikinta. Saboda daman makaryata ne, 'yan propaganda ne, shedanu ne, marasa son zaman lafiyar jihar Kano da al'ummata ne. Daman irin abin da suka saba kenan. Su da irin wannan propaganda suke ci da buguzum. Aka ɗibi gidajen jarida waɗanda su ma are not professional. Gidajen jarida da daman mun san cewa amfani ake yi da su. Ba gidajen jarida bane ba that are reliable. Ba gidajen jarida bane ba masu mutunci. Ba gidajen jarida bane ba waɗanda suka gaji kare mutuncin aikin jarida ba. Aka dinga ba suka dinga zuwa suka dinga yada waɗannan propaganda din, suna yada wannan rumo din. To alhamdulillah, da yake shi gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya masa gamkatar da budewar idanuwa, duhun da yake ciki a baya ya fito daga cikinsa. To gwamnatin jihar Kano dai a cikin wannan dare ta ƙaryata batun cewa wai Sunusi Lamido Sunusi ita shi ta sani cewa zai hawan sallah a ranar karamar sallah da za a yi. Ta yi denying, wannan is a false statement. Babu shi, zancen banza ne, ƙarya ce ake wa gwamnatin jihar Kano. Kuma abin da gwamnatin jihar Kano karkashin jagorancin injiniya Abba Kabir ta bayyana shi ne abin da muke gaya mu kullum. Kes ɗin masarautar jihar Kano is before the court of law. Yana Supreme Court. Saboda haka babu wani wanda zai making decision, wanda zai making wani final decision sai abin da kotu ta yi. Kuma shi ne abin da gwamnatin jihar Kano ta jaddada cewa kes yana gaban kotu. Da haka ita ba ta tare da kowane bangare sai abin da kotu ta yi. Shine abin da muka faɗa jiya, shine abin da muka faɗa shekaran jiya. Wasu ke cewa ai mu ba mu san me muke yi ba, ko kuma a'a ai ba mu san ƙarfin gwamnatin Kano ba, kaza. Duk ƙarfin gwamnatin Kano, kamar yadda muke faɗa muke ƙara jadda, kuma ita da kanta ta tabbatar yau babu wani abu da za ta iya yi sai bayan abin da kotu ta yi. Duk abin da kotu ta yi shine abin da gwamnatin Kano za ta zauna a kai. Idan kotu ta ce Aminu Ado ne sarki, shi za ta zauna a kai. Idan kotu ta ce a Sunusi Lamido shine sarki, shine abin da zauna a kai. Amma kafin kotu ta yi hukunci, babu abin da gwamnatin Kano za ta iya yi a kai.
saboda haka gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar cewa a jira kotu. Saboda haka wancan magana ta cewa gwamnati ta sahale wa Sunusi Lamido Sunusi ya menene hawan sallah, wannan zance ba daga gwamnatin jihar Kano yake ba. Su yan iskan su suka shirya iskancin su suka shirya propaganda su suka shirya shirman su, to kuma a ƙasa da awa 2 ko 3 ko 4 Allah ya tarwatsa shirin su. Saka ba maganar hawa ga Sunusi Lamido Sunusi.